kana cikin dube-dubenka a TikTok kuma kai matashi ne wanda watakila ya gama bautan ƙasa ko zai fara bautan ƙasa ko kuma yana cikin yin bautan ƙasa, watakila ma kuma yana da digiri mai ƙarfi walau 2-1 ko first class, sannan kuma yana da ɗan abubuwa da baka rasa ba wanda suke gwada cewa mai yiwuwa ne zai iya samun scholarship. Kana so ka nemi scholarship din, kaga sanarwar da na saka akan wasu scholarship da aka bude ko kuma kin ga sanarwar da na saka akan wasu scholarship da aka bude, sai da kuma kash lokaci ya ƙure, babu lokaci, ba kwa tunanin cewa za ku iya cimma wannan lokaci din da aka saka wato deadline. Shin tsayawa za ku yi ko ba za ku nemi scholarship din ba kawai sai ku bari ya wuce ku? A'a, a koda yaushe akwai wani karin magana da ake cewa lokacin da ya fi dacewa shuka bishiya shine jiya, amma in akwai wani lokaci na gaba da ya kamata a shuka bishiya shine misali yanzu da aka tuna cewa ya kamata a shuka bishiya. A yanzu da ka gane cewa kana buƙatar scholarship amma kaga kamar lokaci yana ƙurewa da zaka iya neman scholarship a shekarar nan kuma ka samu, me ya kamata ka yi? Ka koma bidiyoyin da na ɗauka a baya, ina da bidiyoyi sama da 200 da nake bayani akan hanyoyin da ake bi domin gina kai wanda yake ɗaukar shekara 1 zuwa shekara 2 ta yanda za a iya zuwa a cimma samun scholarship ko wasu irin waɗannan damammaki da ake cimma global opportunities na fellowships da sauran opportunities da ake iya bawa matasa a duniya. Ka je ka bibiye su, ka shirya domin ka samu wannan daman ko ki samu wannan daman. Allah ba da sa'a. Ku danna mun share, ku danna mun like, kuma ku min comment. Nagode. Ku danna min subscribe a tashata ta YouTube.